Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A darasin da ya gabata mun karasa darasinmu na fil madrasa a cikin makaranta, wanda kuma mun ce dama bayan mun kammala shi za mu ɗauki wasu ɓangarori a cikin makarantar su ma mu ainihin kawo kalmomin da za mu riga amfani da su ko sunayen abubuwan da suke ciki don nan gaba in mun tashi magana izanto ainihin waɗannan abubuwan ba baƙi ne a wajenmu ba. Don haka ɓangare na farko da za mu fara shiga shine office. Office kamar yadda muka yi bayani ainihin a darasinmu na baya shine maktab. Maktab shine office, na haka darasinmu na yanzu zai kasance ainihin fil maktab. Fil maktab ma'ana a cikin office kenan. Fil maktab a cikin ofis. Na haka idan mun shigo ainihin ofis muna da shi kansa ainihin desk wanda ake ɗora abubuwa su kwamfutoci su takardu su waye, shi kansa wannan ana kiransa maktab ɗin. Ana kiransa da wannan suna maktabun. Sannan bayan nan kujerar da ake zama a kai a sa shi a gaba ita ma ana kiranta ainihin kursiyun dawarun, in irin ta ce kenan. Kursiyun dawarun ma'ana kujera. Kursiyun ita ce kujera, dawar kuma mai juyawa, ma'ana irin kujeran nan ta ofis mai jujjuyawa kenan. Kujera kai tsaye ana kiranta da suna kursiyun. Kursiyun ita ce kujera. Sai kuma ainihin akan desk ɗin mun duba za mu iya samun irin su ainihin hasu, hasubun ma'ana kwamfuta kenan, ko abin da ake cewa a Hausa na'ura mai kwakwalwa. Sai kuma ana iya samun irin su taqawim, taqawimun ma'ana kalanda kenan. Bayan nan ana iya samun irin su jihazul fax,
jihazul fax shine telefon wacce take ta kan tebur, wacce ainihin za mu ga kusan ma waya ake ja mata, da yanzu an yi na zamani waɗanda ake musu caji a ɗauke su irin wannan wacce ake ɗagawa a ainihin yi amfani da ita. Wannan ita ce jihazul fax. Sai kuma a gefe in mun duba za mu ga irin su rafful kutub. rafful kutubi ainihin kanta ta littattafai. Ana iya samun kuma alatun katiba, alatun katibatun ita ce wannan typewriter ɗin wacce kusan yanzu ma ba a fiye amfani da ita ba, tun da duk yanzu ana amfani da kwamfuta. Ita ce alatun katibatun, ma'ana typewriter kenan. Sai kuma alatu tasfih, alatu tasfih, alatu tasfih ma'ana injin lamination kenan. Injin da ake yin lamination da shi shine alatu at-tasfih. sai kuma tabi'a, tabi'atun ma'ana ainihin printer kenan, injin da ake printing ɗin takardu da shi bayan an gama typing, an gama rubuta su a cikin kwamfuta ko an gama rubuta su da alatu katibatun, sai a yi a fito da shi ya zanto an fito da shi a takarda ta ake kira da tabi'a. Ko kuma alatu taswir al-mustanadat, alatu taswiri, alatu taswiril mustanadati, alatu taswiri al-mustanadat ma'ana kenan photocopier, abadda ake photocopy da ita. Wannan ita ce alatu taswiri al-mustanadat, wanda kusan ainihin abubuwan yanzu duk sun zama na zamani. Kusan mafi yawanci wannan da wannan yanzu sun zanto abubuwa ne mai a guri ɗaya, kamar yadda ainihin wannan da wannan su ma sun zama abubuwa ne a guri ɗaya. Da kwamfuta da alatun katiba
ma'ana kenan typewriter duk sun zanto me abubuwa ne yanzu a guri ɗaya suke. Kwamfuta ita ake rubutun da ita, sannan da alatu taswiril mustanadat da kuma tabi'a, ainihin abar da ake photocopy da ita da kuma abar da ake printing da ita, su ma yanzu duk sun zanto abu ɗaya ce. Kowace kusan yanzu mafi yawanci na zamani za mu ga kowace tana yin kowane aiki. Na sai abu na gaba, dabba satun da kuma dabbusun. Dabba satun ita ce ainihin stapler kenan, abar da ake manne takarda da ita. Wannan kuma dabbusun shine pin din nata wanda ake sa mata 'yan ƙananan ƙarafan nan wanda aka kama da shi ake stapling din ainihin takarda. Na haka wannan ita ce abar stapler kanta, wannan kuma shine ainihin wannan ainihin pin din da ake amfani da shi wajen yin ainihin rubutu da ita. Ga su irin su duk milafun, wanda milaf kar a yi tuya a manta da albasa, milaf shine file, file shine milaf. Kusan duk wanda yaron ma da aka kasa ya buɗe masa file a makaranta, to shi milaf ɗin kansa shine file. Don haka kusan ofis zai wuya a cewa ofis yana tafiya ba fayila a ciki, ko fayil na ma'aikatan su kansu ko fayil na ainihin ɗalibai. Wannan anan za mu dakata, akwai abubuwa da yawa waɗanda za mu riske su a cikin ofis, abubuwa ne waɗanda suke ba ainihin 'yan kaɗan ba. Don haka su ma duk wani abu insha Allah lokacin da muka zo yin munakasha, tattaunawa kenan, ainihin za mu zubo su ma darsa za mu riga ɗiba kamar yadda muka yi waɗannan fil kaza fil kaza fil kaza, fil madrasa fil maktab. Wannan shine darasinmu na fil maktab insha Allahu, kuma mun san maktab office kenan, shi ma a cikin makaranta yake. Ainihin abu na gaba da za mu ɗauka a cikin makaranta shine ne ainihin fil fasli, a cikin aji, a cikin aji, abubuwan da za mu riska a cikin ajujuwa. Wannan ainihin shine ƙarshen darasinmu insha Allahu ta'ala. Na haka za mu tashi a darasi na gaba wanda shine ainihin fil fasl insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tak